Okay, I get them. What about quarantine? No, come in ala sila. Bora tu. Dia ba yung best of ya? Umbo. One more. Ya dos numbo. Yung ba yo? Yun yung makasi. Makasi ba? Abo yung makasi. Kaya puya. Dan ka uzanya kala puri na. Puri. The cost me. The cost me. Dan kana ma ala ce. Adin yan pam ama halya. Ba ta mun ka zabla. Ama shejen ta ka halaka mai. Yo jaro yeto aka. Ni bai ma be. No ku san shetan san ma ta ba. Tun sa ne na gera. Aba biyo. Ma gera ba ku ko ya kala. To ni kuru gera kon kunya ma kan jama. Ko kala fi. Benye le Ka ka. karma ban zo bi ka dan wani jama. Be wule ka le ala. Ni ma ma la puwa. Woni. Pasal be shi yana. Kam na sana. Dan buwa ko te ni yin so wato. Ada flow. Shiba mal kan mal so bi woni. Mon ko. Yima da ya. Le mo fi ya. Agba yo. So ko mo be o. De ai kala mo. Ada ni ya ba ada ni den de. Ole ya. Yin bai san na shi je ta. Ko ti da fulla. Yawa. Kabi nan, kabi na ai choro kwam nan da. Akora wannan sai wa kai ku choro kwam nan na ku choro nan. Woni ne to sa. Hala zan kafu ba. An choro da pale. Ku ta na wala. Anyi wala sa zan bi wato ne. Yeto agwa agwa to sa shama. Nyama, zan ji na ta kuka shi na. Don mun to ya la. Din da sa boxen nan ko haraka ba ga ma mo yaso wato ne. Ita mu mi aka to. Nyama hafa. Atu tun ta Wala ya mu ma. Ngire. Wai, Ya kuma. Ka kuma. An kusa wa bi da kuka. Ka kuma Ka yi ni ngama yu alma bo. Kula to ka yi no ma. Kula ka yi no ma. Ya go shi. Kuna da mai ku ko ba su na mu ba. Fon na won. Ko. Ai maka. Wai taba. Dum din yare. Ai ta ti geli ya da moya. Ni ku so for gwa na kun le ni kura. War understanding ne to aka tsaya. Kula. Dove atto san Na barka min a. you understand father pretender Wai ku tira za ma ma san la ran ya. To ya mang zabi Kula ka ya. da. Dagbani. Sun waye mang la na. Ma ye Dagbani ye mang lo je mo ye na tu. Ka Dagbani. so ala na ben sha ya ka ku sa azan Ndi la pa ya masala. Ko ni la ni hoko ya. Limba. Kana mi kelo. amma da zo kan ku ya Ni ya burga ni dum kai ka war bin lan ya. Ne wa da nan ga ba da nan la ba sa. Na marta da bi. Kuna ya ku ku ta na mu. Wa ko ba ko te. Abu to gutile la ta bi traffic nan yoyo. Le mo je yela na ku zam ti wata kuwa. Ma ra ku yoro la kullu ma ka. Le ba le ma na sa dan mu. Na wuzu kai an to fa ma shige nyam. Taba. Kai Mane look please. Oi, yankan. oi, an kula da fitin fuka kana. Hey, An zam ti ta fuka ka ku. zo kan ya ishir ban mai ga kunna isa yung bar shelfa. Ya. Atu kuma. Yaba. Sana. Aba ko haye to. Mure? Nta mu yanka ti gele. Mure, nyam mure ko. Mare. Bullet ya leple. Manka bon mara fa bullet kera man. Koi. Agba. Man ya ba fa ma. Sha sala zam ta yi shi. Ba sa ko mar shire. Lala. An bar shirfa. Ko kusa ya. Mure, mun sa. Mun sa. To za ku ta yi shi. Mun sa ke tutane. Njaba. Ayabure. Njaba. An biya go shi yi wa yela no. Apa me to ka. Cheka de pluma. Nyama. Cheka de pluma. Nyama da go. a to dai ku ya ni ne a sa Ma ko an ti fiya shi ma. Ai ma lawa. Sana o zam ta yi. Za tu ta wahala ba biya. La fi change ni ba chama. Izo ma gba la fi change ma. To wahala ba biya. An ba dana ata yana dana. Un kaya ma no. Da tanka ta ata ma ta wumba. Bumbo do ka puya azuka yana. Ka wumba. Ata ma abu ro sha ya do bu se ya. Sorry pa, no.
cái nút bao qua mà nằm bên mặt này mà ai cứ vui mình lại trong này của chắc ba là nó chuột Ini ni yang baru dia kisi bukan dah. kan nó là Nhìn lên Anh ra có ska mà đi Ai ta zaben ta so kam sim sila nyam ti kenu ma. Jamia. So kam sim sila nyam. Shin ka bala ina gilo. Koi. An katu. Jamia Ai ha fa. Yai masak ma. Yai masak ma. Lala. Ni ma ta go shi lo na la ra fa o Wo mara fa subi wana to yai mala. Cho. Daya. Bimma de to ajmele. Ko ni zalin to ba ma. Agwa sa na zo aya cika yi mana. An shir kulle mu ma na sa zan biyo. Ba. Manajin gwar bi ko da tura mu ma. Ai ban ma da ma.